nan ne muka kawo ƙarshen karatun mu na yau. Kuma shi fa karatu amfaninsa idan fa an maka ka ji kuma ka je ka yi aiki da shi. Ƙware kuwa, Ba ƙware ka je ka kuwa. dinga shirme ba. Alhamdulillah. Za mu yi addu'a ko kuma akwai mai tambaya a cikin ku? Babu. Ni akwai tambaya na gafarta. Kana da tambaya? Insha Allah. To menene tambaya? Yawwa, ana gafarta. Na'am. Tambaya na anan shine ina so in ji ƴaƴan manzon Allah guda nawa. Sallallahu alaihi wasallam. To ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 7 a kiyasi guda 7. Wallahi na shi din da mata Allah gafarta. Za ka mata shi da ne? Eh wallahi. Ai guda 7 ne. Ai 7. Yawwa, Allah gafarta. Kuma ina so san shekarun manzon Allah lokaci wa fati. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sada mu da hasken manzon Allah. Amin, amin, amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 60. Allahu akbar, Allahu akbar. Kware da gaske. Shekararsa 60 Alhamdulillah. kafin yi wa fati a wannan gari. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kware da gaske. To mu yi addu'a ko? Ya To salati 10 ga Annabi. Sallallahu alaihi wasallam. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. Alhamdulillah. إنا لله وإنا إليه. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. lafiya kai kuje. Ya? Kuje. Ya haƙuri mana, ya haƙuri. Yau kuma lafiya kai da ka saba zuwa ɗaukan ilimi a makaranta. Wannan bala'i, wannan masifa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru gaya min me ya faru? Malam. Kai haƙuri. Ni ba zan bar nan ba Allah. Ya a kira shi a sasanta mu. Za a kira shi, zan sa a kira shi. Kaga dai yanzu tattasai ina tsada. Eh. Ga tarugu, ga tumatir. Na'am. 25 ba. Subhanallah. Sai ya kwara, ya watsar a ya tattaka. Inna lillahi wa duka gaba daya. Duka. Duk wannan irin fitina ne. Shi yasa Wayo aka Allah. ce ita fitina in ka san farkon ta baka san karshen ta ba. Gaskiya. Yanzu ranar nan ina raba ku anan ka ga fa da kai mai wani naushi sai da ka sumar da shi a gurin nan. Gwanda su ma. Eh? Allah ga mata bala. Ina kan gidan mata ta fa ne daidai. Na je ya shaƙe ni kamar aljani. Na rinka inna min Suleiman na je ya ƙi saki na ina buɗe ido na gashi ne. Yanzu na je sabon sallah karyawa ta kenan. Tun samu ban ci ba. Sabon raka ƙarshe ina dungurawa shaƙe mun wuya sai da abincin da suke fito. Sweet what? Aka raba kan lawo. Kaga- Ai mun ruƙiya dan Allah. Yanzu ya kake so? Ai mun ruƙiya. Ruƙiya. A kirawo shi a To ai ba sa. aljanu bane suka kama kamar. Ai gwanda aljani. Wallahi gwanda aljani tirela guda da wannan bawan Allah. To kaga Wayo! kai hakuri za a kira shi kai hakuri. Ka san shi yasa ita masifa. Idan an san farkon ta ba a san karshen ta ba. Wallahi garin tuwo na loka daya ya kiban min da yi garin tuwo na loka daya. Ai bari in mun tashi zan ba. Wayo Allah na. Ka sai ka je. Wayo a wallahi hadda manja ba na. Hadda manja? Hadda Zan manja. ba ka saya amma abin da nake so yanzu kaga an ce ita masifa an san farkon ta ba a san karshen ta ba. Ba ta irin wannan tsohon.